mata a dangare, mata a dangare, mata a dangare gashe ku mata, mu gaida mata, mata a dangare shiri na mata, shiri na mata, mata a dangare shiri ne na mata, dan ci gaban ku yan uwa kun ji mata, shiri ne da za ya saita tsari na mata, shiri ne domin dukan dabarun ku mata, shiri ne da ke nusar da ku duka mata, shiri ne da ke faɗakar da duka mata, ku garzayo ku zauna ku kalle shi mata, domin shirin da za ya amfane ku mata, shiri ne da aka kirkire shi don ku mata, shirin mata a dangare ku gan shi mata. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin mai suna Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shi ne muke kawo muku shi a kowane mako. A cikin wannan shirin na Mata a Dangare ya kunshi abubuwa da dama domin ƙaruwar mu mata. Kamar su ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. An shirya wannan shirin da mu mata mu ƙara da abubuwa da dama kamar tarbiyyantar da 'ya'yanmu, ilmantar da 'ya'yanmu, kula da gidanmu, kula da 'ya'yanmu, da dai sauran abubuwa da dama. Ba zan ja ku da hira ba, ko kuma in ce muku kafin mu tsunduma cikin ainihin shirin namu, zan so in sada ku da baƙinmu na wannan mako. Malama? Salamu alaikum. Sunana Mariya Ibrahim Inuwa. Da kuma malama. Assalamu alaikum. Sunana Amina Adamu Iya. To masu kallon mu, kun ji sunan baƙinmu da muke tare da su a wannan mako. A yau ma shirin Mata a Dangare ko kuma in ce dandalin Mata a Dangare zai tattauna ne akan tarbiyya. Ya kamata mu iyaye mata mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu? Me kuma ya kamata mu yi don mu kula da tarbiyyarsu? Malama, masu kallon mu za su so su fara ji daga gare ki. Me ya kamata mu iyaye mata mu idan muna so mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu? Ya kuma ya kamata mu kula da tarbiyyarsu? To salamu alaikum yarwa a karo na biyu. Ita dai tarbiyya wata aba ce da take farawa tun daga gida. Bakin da aka ce Allah ya baka rabo, ka riga ka haifu, kaga abin da ka haifa, musamman ya mace. To daga lokacin zaka fara tunanin to ita wannan yarinya da Allah ya bani akan wani doron tarbiyya ya kamata in dora ta. Daga nan uwa ya kamata ta fara tarbiyyar yarinyarta. Tun daga jarirantaka uwa ya fara tarbiyyar yarinyarta har zuwa wani level da Allah zai raya mata yarinyar ta ta kawo da ita daga gabanta. Tarbiyya tana farawa tun daga lokacin da kika haifi yarinyarki, ta yaya zan nuna mata yadda za ta kula da kanta, ta yaya zan nuna mata yadda za ta tafi da rayuwarta, mu'amalarta da 'yan uwanta mata, a waje ya za ta yi mu'amalarta, a gida ya za ta yi mu'amalarta da sauran abubuwa a makaranta, balle ma kuma uwa uban Allah ya raya mata ita ta kai ta gidan mijinta. Ballantana har Allah ya baki ikon wani lokacin da za ki kai ta gidan mijinta, ita ma ta dora daga kan inda kika yi mata. Duk irin tarbiyyar da kika yi mata, ita ma za ta fara ne daga kan tarbiyyanta da nata iyalan. To tarbiyya tana farawa daga gida ne. Bakin da ka haifi yarinka har zuwa lokacin girmanta. In ka bata tarbiyya mai kyau, za ta tashi da tarbiyya mai kyau. In baka bata tarbiyya mai kyau ba, za ta tashi da tarbiyya mara kyau. Tun daga lokacin da take karama, za ta tashi da tarbiyyanta mai kyau. Kina ganin yarinyar take da tarbiyya, an bata tarbiyya mai kyau a gida. Kina ganin ta kice kai yarinyar nan gaskiya an bata tarbiyya mai kyau a gida. Wanda ta samu akasin haka shi ma kina ganin ta kai wannan ai ina bata da tarbiyya. To foundation daga gida yake tashi, daga uwa ta gari. In ta samu ita ma da ta tashi ta girma ta nuna wa nata yaran. Ita ma ta dora su akan gundun foundation na gari, yadda haka za a ce yaduwa a samu kyakkyawar zuri'a daga ya mace. Haka yaruwa, haka ta tarbiyya. To, malama, mun gode. Malama Amina, na san kima kina da wani ƙarin bayani da zaki yi masu kallon mu akan tarbiyya. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ƙarin bayanin da ta yi ina ga duk kusan ɗaya ne, shi tarbiyya daga gida yake farawa. Kuma sannan duk inda kake so ka tarbiyyantar da ɗanka, sai duniya suka ce ka so ɗanka duniya ta ƙisa, sannan kuma ka ƙi ɗanka duniya ta so shi. Dole sai ka tsawatar. Duk inda yaro ya yi abin da bai dace ba ka tsawatar mishi, kuma ba wai ka tsawatar mishi ka hau dukan shi bane, a'a ka kira shi kaza ya kamata ka yi ba kaza ba. Kana dai tsawatar mishi ya san yadda zai mu'amala da manyan shi, ya san yadda zai mu'amala da sa'annin shi din, ya san yadda zai mu'amala da kuma ƙawayen shi, yadda zai mu'amala da
manyan shi kin ga yanzu akwai yaran da sun tashi sabai ba san yadda ake gaisuwa ba ko kuma kun je ku waje da su ba san yadda ake gaisuwa to in har kana da yaron kai na da irin wannan attitude din to gaskiya duk inda aka tafi za a ce dan kana da tarbiyya ba kuma sannan akwai inda zaka dauki yaron ka ko abu aka bashi kyauta ba zai iya cewa nagode ba to wanda ya ba ma danka abin nan ba zai ce maka ba amma shi yaron shi ya san danka bashi da tarbiyya dan koda a ce in kana tarbiyyantar da danka mai kyau idan aka bashi sai ka ce me ya kamata ka ci sai ki ji yaro karmi ya ce nagode yawwa amma shi tarbiyya da man tsawatarwa ne sai ka rufe fuskanka kafin nan ka iya tsawatar wa dan da ka aifa dan wani soyayyen yara yana sawa kuma su basu ba ma yaran tarbiyya ba kuma sanan tarbiyya za ka kai mai tarbiyya ya kai ga har za ka dauki yaran ka kai shi makaranta su ma suna contribute malamai to kaga in baka sa yaranka a makaranta ba su ma ba su za su iya su contribute mutum da ba sa kusa da yara sannan kuma islamiyya to islamiyya ma shine babban wurin da suke contributing suke bada gudunmawa sosai wurin tarbiyyantar da 'ya'yanmu mata din har maza ma duka ma dai idan yara ne dan da mu aka ce charity begins at home to kaga in baka dauki danka ka kai shi inda ya kamata duka ku haɗu ku haɗa karfi da karfe ku ba ma yaro tarbiyya ba idan ka aje shi a gida kai ka kika kai shi makaranta saboda kar malami ya dake shi wannan ma ba tarbiyya bane kai baka in yayi abu ka kika tsawatar mishi saboda kai baka san ran shi ya baci wannan ma ba tarbiyya bane ba a ce kar ka lallaba danka ba amma kuma kar lallabin ya kai to the extent zai zo yayi losing control wani duk abin da ka mishi sai ka yaro na tsawa akan uwa ko kuma yaro na tsawa akan uba to gaskiya wannan duk ba tarbiyya bane ko kuma yana tsawa akan na gaba da shi ko da a cikin gida ko kuma a wajen gida ko da a ce makocinka ne idan ya fi girme ka ko da shekara ɗaya ne ya kamata a ce yaro ya gane wannan ya girme kuma ya kamata in bashi wannan darajar girman da ya bani to wannan shine tarbiyya in aka kira tarbiyya a tarbiyyance ana nufin yaron ya zama yana daraja mutane ya zama yana daraja na gaba da shi sa'an shi karami ba wai an ce tarbiyya yana nufin kawai idan sai mutumin da ya girme ka bane zaka daraja shi ko mutum da bai girme ka ba ka daraja shi saboda ka kiyaye abubuwa da yawa sai ka girma mutum amma dole ka daraja saboda in ka daraja shi ma shine lokacin zai samu ya daraja ka amma idan kai kana gadara kai kana da shekaru da yawa wancan ba shi da shekaru to dimo kana mishi abin haushi tun yana yin shiru zai zo ya fara reacting da kaga rashin tarbiyya ya shigo ciki kenan tunda ya fara shi ma idan kai zai yi duka ya zama rashin tarbiyya kuma idan ka duba idan malifin ba daga side ɗinka bane to maybe rashin tarbiyyar da shi yaron ba shi da shi ne idan kuma daga side ɗin yaron ne ko kuma to maybe kama ka ɗan yi contributing kaɗan so dole sai mun haɗu mun tsawatar ma 'ya'yanmu saboda su samu tarbiyya mai kyau. To malama Amina mun gode. Abin da ban gane ba shine akwai iyayen da basu damu da tarbiyyar 'ya'yansu ba? Kwarai kuwa jiya. Akwai iyayen da basu damu da tarbiyyar yaransu. Ya yaro na yake in ya fita? Yanayin zaman ta da yaronta a cikin da aka ga fita ma damu da tarbiyyar shi a cikin gidan ba. Bare ma in ya fita waje, ta tunanin me yake yi, me yake aikatawa, ko me take yi, me take aikatawa, wace ce kawarta, yar wace kawarta, yar ina ce, me take yi, no ba ta irin wannan. Saboda a gidan ma bata kula da tarbiyyar yarinyar ta ba. Duk abin da ta ga yarinya za ta yi, saboda so tana son tana tunanin kar ta gaya mata magana a ranta ya ɓaci. Ita kuma ba ta son ɓacin rai. Ɓacin ran yarinyar ta. To, ba ta son ɓacin ran yarinyar ta za ta sake ta ne kawai. Gida ba tarbiyya waje babu tarbiyya. Kina fita a waje kina ganin ta zaki ce ko yarinyar kika ganta da ita ke me ya daki da wance yarinyar da ba ta da tarbiyya a gidansu ma ba isa da ta bari a waje zaki ganta da tana abubuwa ne gashi na ni hau mara kyan gani haka kuma a gaban iyayenta tana kallo take yin irin wannan abubuwan su ba ma ba a tsawartar mata ba ba dora ta akan tarbiyyar da za ta kula idan ta girma ta je age din ita ma ta kula da nata yaran duniya ta amfana ga baki ɗaya ba dora ta akan wannan ba an sake ta ne ta tashi haka kuma sannan ita ma in ta je haka za ta tashi haka za ta yi nata yaran kin an samu gurbata kin gani tabbas akwai iyayen da ba sa son bacin ran ƴaƴansu saboda haka tarbiyyar ƴaƴansu zaki ga yawanci ma ta bambanta ma saboda yaro ne miki yayi abu maimakon uwa ba wai sai kamar yadda uwa ta faɗa kin kama yaro da duka ba duka ba amma da nasiha da islama a ilmance ke a matsayin ki na uwa mai ilimi kin sai da zaki tafi da yaron ki cusa masa saƙonki da kike so ki isar masa da shi wanda in yaje da ko ina ya tuna wannan zai mu'amala da kowa lafiya an san ya fito daga tarbiyya an san gidan da ya fito akwai kyakkyawar tarbiyya. To abin da ban gane ba soyayya ce yake hana iyaye su ba wa 'ya'yansu tarbiyya ko ko a'a saboda su ma dan ba su da meye dalilin da yasa wasu iyayen ba su damu da tarbiyyar 'ya'yan nasu ba. Ajiya za ki ga cewa wasu iyayen ko da gidansu an jajirce an ba su tarbiyya da zarar sun samu nasu 'ya'yan soyayya ce take rinjaye a kansu
aini ina son ɗana ba zan iya dukan shi ba. Ya za a da kiwa ne kuma ba zan iya tsawatar mishi ba sai duka ba zan iya gaya mishi gaskiya ba a'a. Ba haka bane ba. Ai tsakanin soyayya da zaki nuna wa ɗanki na gaskiya yayi ba daidai ba ki gaya masa. Wani abun nan da kaza ba daidai bane ba. Abu kaza shine daidai shine especially ma ya mace. Ta zama kawarki very close a gida tun tana karama. Za ta ga wasu abubuwan naki wanda ko kina yin ba daidai ba in har kin yawan a gabanta to ki nuna kuskuren ki yadda in kin ga ita ma ta gaba ta san kuskure ne ai lokacin da mama na ce kaza ai ta gyara ba daidai bane ni ma ba zan yi kaza ba kiga kina shiga mata da wasu sakonni a tarbiyyance a ilmance wanda in ta girma ta tashi da su ba inda ba ta shiga ba a duniya kuma za ta zauna lafiya kuma za ta tarbiyyar da nata yara duniya ta amfana da ilmanta da na yaranta da tarbiyyar ta gabaki daya. To malama mun gode. Malama Amina, a razu kin yi bayanin cewa akwai iyaye da suke kai 'ya'yansu makaranta hakan ake hada karfi da karfe saboda a ba su tarbiyya. To akwai wa'anda ba su son su kai 'ya'yan nasu makaranta ne? Gaskiya akwai wa'anda ba sa so su kai 'ya'yansu makaranta. Saboda akwai yaran da ba sa so idan ka ce musu tafi makaranta sai su tsaya suna kuka. Su kuma wannan tausayin da kuma soyayyen yara sai su ci musu zauna a gida. To kin kalla as time goes on su kuma wannan soyayya zai rinjaye suna barin yaran har yanzu su kuma sun zo sun shagala yaran ba sa zuwa ko islamiya ne idan yamma ya kace ka ta yaro ya tashi tafi islamiya sai ya ce maka mama ba na je jiya ba to mama ba na je jiya nan ba ke kuma sai ka ji tausayin shi ki bar shi ko da zai kuka ki bar shi ya je kukan da zai kawai a cikin gida zai yana isa fa zai shiru ya samu abokanan shi amma kin ga rashin kai yara makarantar nan ma yana sa tarbiyyar yara su saboda kai ba kai yaran makaranta ba zai zo ne ta shiga da fita a cikin anguwa kuma sauran yaran su sun tafi makaranta shi kuma ɗanka zai shiga nan ya fita can ya shiga nan ya fita can to kin ga ya zama ba tarbiyya kenan kuma ko da yaran naka ma iya da tarbiyya rashin zuwa makarantar da yake yi zai zo ya gurɓata tarbiyyan yara zai zama na baya jin magana tunda shi ai abin da yake so ne akai tunda ya ce shi ba zai ji ba kuma bai je shi ba to kin ga babu tarbiyya kenan a cikin wannan lamari tunda shi bai je shi ba kuma sannan iyaye suna da wannan carelessness idan yaro ya abu suna kallo kaman duka ma wani abu ne sai su hau ɗan da tuka yana ko wata ran in yayi abu ma sai ce bari na yi ba dai dukan bane na je ta kashe ni mana ya san dai babu yanda za a yi uwa ta kashe ɗansa tunda komai rashin jin yaro kuma akwai wani abin da Allah yake kaddara ma uwa a cikin ƴaƴanka idan akwai wanda yafi kowa rashin ji to gaskiya kai kuma uwa ka fi kowa son wannan yaro to dan idan yaro yana rashin sai ka ji kawai Allah ya dora maka soyayyen yaro mara ji din saboda kai a tunanin ka san da kake mishi ma zai sa ya ragu ko wani abu to kin gani irin wannan kuma kaga idan rashin ji har da soyayyen iyaye to kuma tarbiyyar ba zai taɓa gyaruwa ba yawa sai ya gurɓata musamman ma na ƴaƴa mata sai kiga yara mata za ki ga yaron ki yarki ta fita ko kuma in ta kai munzali kamar irin 18 and above sai kana tunanin ai yanzu ta riga ta wuce age din da za ta ita ma shi is on her own tunda dai she's above 18 so kin kula daga wani lokacin za ta fara fita ba za ta dawo gida da wuri ba kima ba za ki tambaye ta ba kin ga babu tarbiyya ko kuma irin kawayen da take da su kawaye ne masu su ma irin karazube wanda za su iya fita tun safe har yamma ba a tambaye su a ina kuke ba a kira su a waya an ce musu ina suke ba to kin ga in yarka tana mu'amala da irin waɗannan yara ba za ki ce mata a ni ba na son kawayenki ba a siyasance za ki ce mata kaza fa kaza ne in kika yi kaza fa ga nan implication ɗin shi kaza da kaza in kika mata bayani mai kyau ita kanta za ta fara tsorata ko kuma ki tsoratar da ita ma zake ki tsoratar da ita kamar kin kamo lokacin da muke yara in mama mu ce mata idan namiji ya rike hannunka zaka yi ciki to ai kin ga wannan ba wai da gaske bane ana kiran wannan white lie saboda kin ga ta yi ƙarya saboda ta kiyaye ku yawa ta kiyaye mu to kin kalli wani abu to akwai abin da in ka ga wa danka ba dole bane ya ji ba dole bane ya yarda da wannan abun amma idan ka tsaya kana ga mishi a siyasance to shi zai yarda to gaskiya tarbiya makaranta ma suna taimakawa wurin ba da tarbiya malaman makaranta sosai to Malama Amina mun gode. Malama da za a bayana cikin bayanin cewa akwai ƴaƴan gidan da suke kallon abin da iyayensu suke a gida wani sa'in shi suke gani su ma su ringa yi. Gaskiya ne musamman ƴa mace. Dan zaki ga wani lokacin idan kina da yarinya mace kuna tare da ita. Wani lokacin kawai kayan kwalliyar ki ma da kike amfani za ta dauko ta ce yau irin kwalliyar mama zai kuma sai ta gama ta ce mama kin ga na irin kwalliyan ki kin ga tana kwaikwayon ki kenan ko dan haka duk abin da kike yi tana kallon ki in me kike yi tana kallo in ma mara kike yi tana kallo to dan haka iyaye a lokacin ne kamata su ma su yi kokari su gyara wasu abubuwa da idan suna yi da samu wa'annan yara sai a ɗan gyaggyara ko da bayan yaro za ka yi ne ka bari sai bayan yaro baya nan ka gani idan bayan yaro bai baya nan sai ka yi kin gani kamar za ki ga wasu mutane
zaki ga mace ba wai cewa aka yi no kai ki kwalliya ki sa kananan kaya ki tsuke a cikin gidanki ba. In har kina da ƴa mace da take karama tana kwaikwayon ki ne. Ba za ta tunanin aiki kina cikin gidanki kike wannan tsukewar ba. A'a ita idan na ta level din ya zo ta tunanin ai mama ma tana sawa. To ni dan ni ma ai zan iya sawa. Kin gane? Za ta ga tunanin ai ba su lalle a cikin gida ba za ta sa abinta za ta tafi ina ne to no. To ita kuma maman a wannan lokacin ya kamata ba wai an ce karki sa baki amma kina da time din da zaki sa. Ko kuma yarinya in ta taso ta nuna sha'awar san irin wayannan kayan da sa zaki sa amma ki bari akwai wani time ni ma baki kai sai da kaza ba ni ma baki kai sai da kaza ba a haka kina shigar wa da yarinya ki sakonni na tarbiyya a jinkule da ilimi za ta fahimta kin gane ne. To malama mun gode. Malama Amina abinda ban gane ba shine da tarbiyyar ya mace da ɗa namiji wanne ne fi wahala? Gaskiya tarbiyyar ɗa namiji ina ga kamar ni kamar ya fi wahala. Saboda kin san shi ɗa namiji akwai stage da idan ya kai. To tunanin shi fa ya fi naka. Ko kai uwa ce dan aka ce ɗa namiji duk yanda yake duk komai kankantan shi ba a haɗa shi da ƴa mace ko? To sai kika yaro ne ƙarami. Amma gaskiya tunanin shi ya wuce naki dan kafin ki abu a matsayin ki na babba shi ya san me zaki. Saboda shi ɗa namiji ne kuma wannan Allah ne ya faɗa. Ɗa mace da ɗa namiji ba ɗaya bane. Kuma sannan a lokacin da kake kokarin ka ba ma ɗa namiji tarbiyya idan kuma shi fa hankalin shi baya wajen to gaskiya duk yanda kika kai ga kokarin ki gaskiya da ƙyar zai dauka shi idan ya sa kan shi abu to gaskiya mai hana shi sai ya dage kuma sannan abokane idan yana tare da abokanan shi ɗa namiji mutum ne wanda zai iya fita ma kai yan iyayen ma ba su musu tambaya ina kake so suna tunanin shi ɗa namiji ne ba zai ebo musu abun kunya ba saboda idan da ƴa mace za su ce ki dawo karki kaza amma kin ga dai ki ɗa namiji ne watan za ka gaya mishi ma ba zai saurare ka ba sai ya ce maka a'a shi yana wuri kaza ina tare da abokanai kuma na fita kaza kuma abin da sa tarbiyyar ɗa namiji ke da wahala kin ga shaye-shaye shine first abin da ɗa namiji ke fara koya a wajen gurɓata rayuwar shi daga lokacin da ya fara tasowa daga lokacin da fadan yanzu idan ɗa namiji shekara 7 to gaskiya idan ya fita sai kin nemo shi in ma ke mai neman ne idan kuma ke irin iyaye sargagannan ne to sai ka dawo dai idan ɗa namiji yau ya fita ya je shi wajen abokanan shi ya kalli suna abu ya fara yi to as time goes on yana kallon abin da suke to gidan zai daina ba shi sha'awa wannan waje inda yake samu ya sha abin da yake so ya hira irin hirar da yake so idan ma irin suna tare da abokanan su mata da maza ne su irin hirar da suke so to wannan wurin zai fi mishi daɗi fiye da cikin gida kuma ko kin kira shi kai daga ƙarshe ma zai ki girfa abinci ki mishi wani ka tsoka ci abinci mana zai ce maka ni ba zan ci ba sai ya miki kwana biyu bai ci abinci a gidan ba sai kirsa kuma a ina yake cin abincin to kin gani wannan ina ba mu iyaye wahala kuma kin ga shi in yaro ya girma ba dole bane ba dure zaka mishi ba dan kana uwa ma idan kana tare danka in ya shekara 10 ya fi karfin ka wato ba wai karfin tarbiyya ba karfin karfi dan idan ya rike ka ba za ka iya kwacewa ba to kaga ku ba za ka iya danne shi kace za ka dora mishi abinci ya ci ba kuma sanan duk inda ya sai ko kai ta surutu sai ya ga dama ya saurare ka wata ma idan yaron ya riga ya lalace kwata-kwata kana magana ma yana tafiyan shi ko kuma ce ke baki san kaza ba ke baki san yanzu sun koyi abu wai suwaga ne ko su toba lawandan ma duka suna tafiya shi wannan shi oho ma suna tafiyan su dai sun in ka musu magana su ce kai baka waye ba da kin ga wannan ma duk yana ɗaya daga cikin wahalhalu amma tun da ya mace ne idan ku ya mace ne kin ga inda ta ce za ta dawo idan kika ga mutum kika ɓaci ranki ba ta so saboda ya mace suna da wannan mu muna da wannan a ce tausayi na iyaye amma ɗan namiji gaskiya ba shi da wannan tausayin balatin har ka tun kwasashen da ranka yake so gaskiya is hardly kaga ana tun kwasa ɗan namijin da ranki mutum yake so to malama mun gode kin ji fa bayanin da ta mana akan tarbiyyantar da yara gaskiya ne amma ni a na tunanin gaskiya tarbiyyar ya mace ya fi wahala sosai fiye da na ɗa namiji to saboda ita ya mace da kike gani ba ƙaramar hatsabibiya ba ce ya mace da kike gani kawai ya mace da yake barta in Allah ya baki take ki taya ta da addu'a har ita ma Allah ya bata ki ƙara taya ta da addu'a kan nata saboda tarbiyyar ya mace ita ce ake cewa idan ka tarbiyyar da ya mace to zaka iya tarbiyyantar da duniya da iliminta da yanayin tarbiyyarta sabanin ɗa namiji ya mace tarbiyyarta tana da matukar wahala saboda ya mace ta yake shekara 20 da yarki kine mata tarbiyya mai kyau sosai amma a lokaci daya gaba daya za a rugza miki wani shirinki duk da kika bata wannan shekarun kina yi akanta to kin ga fa tarbiyyar ya mace daban take da ɗan namiji saboda shi ɗan namiji duk abin da yi ana cewa wai ado ne sabanin ya mace to dole ki taya ta kiyayewa kar ma ta yi abin da zai zamto a ce an samu matsala kin gane ai
shi isa tarbiyyar ya mace ta fi tarbiyyar ɗa namiji wahala gaskiya. Ya mace idan kika tarbiyyar ita kin tarbiyyar ta da duniya. Kuma ya mace tarbiyyar ta dole ne zaki dora ta akan foundation din da ya kamata a ce wannan yarinya ta samu tarbiyya mai kyau ta yanayin karatunta, makarantarta, tafiyarta, iliminta, zaman cikin gidanta, zaman makaranta, zamanta da mu'amala da mutane. Dole idan kika yarinya ki wannan to duk inda ta shiga an san tarbiyyarta tana da kyau. Kin gane ai tarbiyyar ya mace ni ina ganin ta fi wahala sosai akan tarbiyyar ɗa namiji. Saboda ko magana da ƴar wata ke maganar shaye-shaye da menene su ma ƴaƴa mata yanzu me ba sa sha ne? Sai dai abin da Allah ya kiyaye. Amma ƴaƴa matan su ma suna sha. Ba abin da ba sa yi kuma sannan shi ɗa namiji idan ya girma dole akwai age ɗin da shi ma duk da abubuwansa na hauka zai kiga ya san yana da hankali saboda ya fi mace tunani. Kwata-kwata ba tunanin su ɗaya da mace ba amma mace sai kiga kin aurar da ita da ƴaƴanta amma kina ƙara tarbiyyanta. Kin aurar da ita da ƴaƴanta amma fa tarbiyya dole kina zuwa kina saita ta. Sabanin ɗa namiji sai dai ya tarbiyyantar. Kin gane ai to tarbiyyar ƴa mace ta fi wahala akan tarbiyyar ɗa namiji. Ni gaskiya ina tunani ni ana haka nake gani tarbiyyar ƴa mace ta fi wahala gaskiya. To malama to amma za ki ga kamar yadda aka yi bayanin makaranta shi kanshi makarantar sai nake tunani iri-iri ne. Akwai iyayen da suke ɗauko 'ya'yansu su kai su makarantar allo. To suna sanin ya rayuwar 'ya'yan yake kasancewa ya tarbiyyar yaron zai kasance a wannan yanayin da suka tura su? Wai makarantar allo ko makarantar islamiyya? Makarantar allo. Makarantar allo. Kin ga ai islamiyya ɗanka zai iya yi yana gida ya fita ya je da. Amma makarantar allo sai nake ganin kamar wasu iyayen suna ɗauko 'ya'yansu daga wani garin su kai su wani garin. To ai majority wayannan maza ne. Ba a ɗauka ya mace a kai ta karatun allo. A addini. Idan kika ga an ɗauki yaro namiji an kai shi karatun allo to daga wani gari ne amma yarinya mace tana zuwa makarantar allo to already dama yar garin ce. Za ta fita daga gida da allanta za ta je za ta rubuta sura da take ciki za ta je ta karanta gurin malaminta ta gane to idan ta yi wannan karatun idan aka tashi gida za ta koma amma wanda ake barin gari da su su tafi in dai karatun allo ne a bar gari da mutum sai dai namiji ni dai a tarihi ban taɓa sani ba gaskiya. To wai a Hausar ina nufin su 'ya'ya mazan dama. Idan aka taho da su daga wani garin aka yi wani garin ya tarbiya rayuwa sai yake kasancewa ya tarbiyyar su yake kasancewa. Gaskiya ja majority suna lalacewa. Sace-sace. Ke ƙarshe ma su ne in su daga suke zama irin manya-manyan daba ken dai gane su zo yawanci su ba iyayensu ne a unguwa ba za su girku a unguwa su samu su ɗaure musu gindi ken gane ai wanda tun suna yara dama babu abin da suka sani su irin wannan to an ɗau yaro an kai shi gurin malam bai damu da tarbiyyar yaro ba iyakaci ma wani malamin ma zai iya cewa ai ni ma in ka samu ka kawo kin gane ai to shi ma bai je ya samu ya koshi ba bare ya samu ikawa malam kike gani abu zai fara jiya kin ga an samu matsala to gaskiya yaran majority da ake kawawa daga wani guri zuwa karatun allo a bar su ba wani iyayen su ba wani mai kwaba daga su sai malam shi ma malam ne ƴaƴan shi da matan shi ya ishe shi sannan kuma an ƙara kawo mishi na wani yaro to ya abu yayi mishi yawa kin gane gaskiya yaran nan majority percentage din su suna lalacewa za ki ga su ne shan shulushu su ne yan ɗauke-ɗauke su ne daga tallanfi to haƙwar ma su zauna su ɗan tallanfi a watan kin san ai halaka ɗinsa suke nema to daga wannan yaro zai ƙwaci sai da ki gansu a sabon gari kan bola ga su nan a gefen titi abin rayuwar yaron dai in gaya miki hajiya ba daɗi in kika gani wani maɗan sai kin zubar mishi da hawa gaba ɗaya iyaye kuma ana cin wai an turo yaro karatu yaro nan ya lalace ba a san halin da yake ciki ba shine waccan bola yana ta yawo a kwararo ba shi da wani madafa ƙarshe ya zama tantirin ɗan iska shi kenan iyaye sai an dinga an shiga uku ana kuka kuma gashi tun daga asali su ne suka bashi foundation din haka dan me basu bar shi yayi karatu a gaban su ba ai kina tare da yaron ki yaro zai sauka har da ya sauka ba abin da yaro ilimi ba zai yi a gaban ki ba to dan me sai kin kai shi wani gari kin bar shi ba ke ba ubansa ba wani dan uwan uba ko babu wani nasa da shi tsawatar masa wanda zai ba daidai ce kai wannan ron ne ba daidai bane ba ka gane to an bar shi daga shi malam shi ma yana nasa iyalan kuma almajiran nan ba shi kadai bane yaran nan zaki samu makaranta da sama da almajirai nawa duk karkashin malam sai dai wanda suka tasa su dan taimakawa malam kin ga abin yi wa malam yawa wani ma sai wata baya makaranta malam bai sani ba sai abu ya same shi in an tambaye shi yana hayyacinsa ya dan da ice ai shi dan makarantar malam wani ne sai aku tafi billahi malam wani yaro ne kaza tabbas dan makaranta kin ga an samu matsala
kin gani To Allah da ya samu dace. amin. Malama Amina, wanda ƙarin bayani zaki kare mana akan yaran da ake ɗebo su daga wasu garuruwan a kasuwannin garuruwan domin su yi karatun allo? Gaskiya in ta ce wai ba taɓa kallon an kawo 'ya'ya mata makarantar allo ba. Ana yi ko a nan garin Kano ma ana kawo. Don akwai makarantar da aka kawo yaro an sassa mishi karfe a kafan shi. An kai shi like yana shan da wahala a wurin malamin kuma still ya tafi da elder brother din shi dan elder brother din shi ma ina ga his above 30 babba ne. So an kai shi har sai da aka yi shi yan hisba ne ma suka yi solving problem din aka zo aka aika shi gida aka ce to da shi da yayin shi in su tafi gida. Kuma still a the same makaranta din nan akwai mata. Dan ni ma kaina da aka gaya mu akwai mata ina mamaki ya za a yi a kawo mata almajiranta wani irin me za su yi. Daga kuma wani garin su ma aka ɗebo su aka kawo su? Daga wani garin aka ɗebo su aka kawo su daga Mina. Dan malamin ma dan Mina ne. To kin kalla kenan ana kawo mata almajiranta. Kuma tana cewa tarbiyyar 'ya'ya mata ya fi wahala. Ni ina kaman ba tarbiyya mai sauki. Babu tarbiyya mai sauki. Dan babu abin da zaka ce bari a lokacin. Dole sai an ja maka rai. Dole sai wutar ma sai ranka ya ɓaci. Wata kuma sai ka nuna fushinka kafin nan ma a zo a daina. So babu tarbiyyar da zai ba mutum sauki. Tunda dai duka wannan ɗin moves iri ɗaya zaka ɗauka. So a gani na dai tarbiyyar nan duka tarbiyya ne. Kuma sannan na ƴaƴa mata kamar ta ce in ka tarbiyyantar da ƴan mace ka tarbiyyantar da nation ɗin ko me ta ce. So but amma wani imani ma na yarda da ita amma na fa abin da yasa ake fina saboda ita ƴa mace aihuwa take yi. So kin ga an ta aihu dole ta tarbiyyantar da ƴaƴanta. So ita ne kullum take zaune a gida tare da mijin. Amma kin ga shi namiji fita yake amma da fa gaskiya tarbiyyantar da ɗan namiji akwai wahala. Tunda shi mutum ne wanda lokaci kaɗan sai nuna maka tunanin shi ya fi naka. To kin kalla zai na challenging ɗinka sosai da sosai. Gaskiya ne. Malama, wani irin shawara zaki ba wa iyaye mata ko kuma in ce wani shawara zaki ba wa mata ta yanayin da za su iya tarbiyyantar da 'ya'yansu da kuma iyaye da suke turo 'ya'yansu daga wani gari su zo wani gari domin su yi karatu? Gaskiya ne Hajiya. Su da iyaye kamata ya su dinga kula da shige da fitan 'ya'yansu ba macen ba ma har namiji gabaki ɗaya wannan ya shigo gabaki ɗaya. Shin ka kula da yarinyar ka wani irin ƙawaye ne da ita? Ɗanka wani irin abokane ne da shi? Idan kika kawo ɗanki ko ƴarki sun ɗan samu matsala ta wani tarbiyyar da kika ba su ba daidai ba ne. To ke kin san yadda zaki cikin yardar Ubangiji har ki dawo da ɗanki kan turbi da kika fara ɗora shi. Ki dage da yi musu addu'a da sa albarka da nuna musu turba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In dai suka riƙi wannan Allah ya yarda yaron ki zai dore akan tarbiyya ta gari. Yadda yanayin shige da ficensa da yanayin mu'amalarsa da yanayin makarantarsa da yanayin komai ma na rayuwarsa ki kasance mai sa ido. Kar ki saki yaron ki ce wa ai ni na yarda da wani na sake shi kawai na san ba zai ci amma no tarbiyya ba ta buƙatar haka. Kin yadda kin yadda danki to amma ki kasance kina kula da yanayin takun rayuwarsa me yake tafiyarwa me yake yi ya yake yi in kika ga kin gamsu har lokacin da kika kai kin gamsu da wannan na san bana ji to duk da hakan ma dai sai ki kara kuma da addu'a kin gane ai Hajiya. Sannan su kuma masu dauko ƴaƴansu daga wani gari zuwa wani gari a matsayin wai an kawo su karatu ni dai a tunanina a zamanin nan da muke ciki kana ɗaki ma za ka iya yin ilimi. Kai kankin kanka ba sai ka kai ɗanka wani wuri. A gaban ki ɗanki zai yi sauka, zai yi memorize, babu abin da ba zai yi ba in dai har Allah ya sa yana gaban ki kina da ra'ayin karatu sai da inda ma ba ki so. Ba ki da ra'ayin karatu amma ɗanki a gaban ki zai yi sauka, zai yi kandi, zai yi ke duk ma wani karatu da kike so yaron ki zai yi a gaban ki. Allah ya bamu wannan ilimin muna da shi. Yaron ki idan ya fita daga gida taku nawa zai tafi Islamiyya, taku nawa zai tafi boko. A gaban ki danki zai karatu ba sai kin raba shi da shakuwa da kaunar ma da take tsakanin ku. Kin ga wannan ma nesan ta shakuwa da kauna ce tsakanin iyaye da ƴaƴayensu. Sai yaro shekara 5 bai ga uwarsa. Bai ga ta yaya dan Allah zai ji dadin ta. In ma ba dan wani abu ne tun asali Allah yake sawa tsakanin ƴaƴa da iyayensu ba. Ka shekara 5 baka ga uwa baka ba. To me zaka ji akan ta? Ba wani abu zaka ji ba amma in yaron ki yana kusa fa ya je makaranta ya dawo kin ta shi farin ciki ya aka yi mai aka da wasa da dariya da danki kuma sanin tsakaninki da ƴaƴanki ba maganar cin magani ko hantara ko bakar magana a'a tsakaninki da yaron ki zaki ko namiji ne ya zama abokinki in mace ta zama kawarki in kuka yi haka da danki zai zama to babu wani sirri ko da iya ga dan yayi wani abu mara kyau ma zai sanar zaki san halin da danki yake ciki
kin gane a in mace ce zaki san ko menene take ciki in namiji ne ma ta wannan dangantaka da kike so ki kulla tsakanin ku zaki fahimci halin da yake ciki ni dai ina ganin wannan shine hajiya. To malama mun gode Allah ya saka da alkhairi. Malama Amina ban san wani shawara zaki ba wa iyaye mata ba ta yanayin yadda su tarbiyyantar da 'ya'yansu. A gaskiya shawarar da zan ba mu iyaye mata ta yadda za su tarbiyyantar da 'ya'yansu na farko shine addu'a. Aka ce addu'ar iyaye ba ta faduwa a ƙasa. Saboda duk wanda kaga yana ci gaba a duniya to ka bincike shi da addu'an iyaye a tattare da shi. Dan yau idan iyayenka ba su koya maka baya ba ko kuma ba sa farin ciki da kai to wallahi duk abin da ka dauka rugujewa zai. Iyaye duk yanda ɗanka ya kai komin lalacewan shi karka gaji da mishi addu'a. Ka mishi addu'a sosai. Kuma sanan duk abin da ɗanka ya karkacewa ni ba na so tsinanne ka ba a zagin ɗa yaro haka sai ko ka ce Allah ya shirye ka. Dan wannan bakin ma zai iya biya kuma har ka ga sai ka kalla shiryan a tattare da shi sai ko ka ce Allah ya shirye ka Allah ya sa kuma ka daina wannan halin da kake to gaskiya babu shawaran da zan bayar in ba dai addu'an ba kawai iyaye su dage da ƴaƴansu addu'a su kuma yara su daure su bi iyayensu su zama suna da dauriya kuma su suna da imanin da za su tausaya wa iyayensu tausayi ba sai ka dauki abu ka ba uwarka ko ubanka ba tausayi ya zama kana daraja iyayenka shine tausayi ka zama kana respecting ɗinsu sosai su ma iyaye su dage da addu'a sannan kuma duk abin da ɗanka ya maka kar ya wuce ka kai a matsayinka na uwa ko kuma na uba sai ka ce Allah ya shirye ka sannan kuma ko da duk lokacin da ka tashi ko sallan dare ko da yaushe zaka sallah ko azhar ko la'asar ko magriba ko isha'i ka yawaita ma ƴaƴanka addu'a kuma sannan idan ka samu lokaci ka tashi cikin daren nan dan aka ce sallan nafila tana farawa immediately after sallan isha'i idan har ba za ka iya tashi da tsakiyar dare ba kenan in ka san kai mai bacci sosai ne to kaga kana da sallan isha'in ka sai ka daura kai addu'a ma ƴaƴanka sosai ka musu addu'a Allah ubangiji ya shirya maka su to gaskiya shine abin da zan ce Allah ya shirya mana zuri'a to amin to malama mun gode Allah ya saka da alkhairi to masu kallon mu ko kuma in ce iyaye mata ina fatan dai mun karu da tattaunawar da muka yi a yau akan tarbiyyantar da 'ya'yanmu ubangiji Allah ya ba mu ikon amfani da shi duka a nan kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako wanda ni Hannatu Bashir da gabatar tare da bakwar mu Mariya Ibrahim Inuwa da kuma malama Amina Adamu Iya muke cewa ku ƙara kasancewa tare da mu a wani mako namu na gaba shiri ne da aka kirkire shi don ku mata Shirin mata a dangare ku ganshi mata. ki zauna ta zauna ku yo zaman ku mata Domin ku kallon shirin gana ku ne mata. da ke da ita har da ku da su dukan ku mata Ban ware ko guda ciki bakin ji 'yar uwata. kanwa garan da yaya kai har da matata Kowa da kowa cikin ku har kakata. kira nake da murya gare ku duka mata Birni da ƙauye ga shiri na ku mata. mata a dangare gashe ku mata Mu gaida mata. mata a dangare shiri na mata Shiri na mata a dangare. hayya mata wannan shiri naku ne an kirkire shi domin amfanin ku ku garzayo mata ku zauna ku kalle shi za ku amfana